كنا عم تلعب وقتها كنا هو عمرك من تستدعي عشان مش مش من دم كده بات هو أول انت شاطر من تلعب المركب إن شاء الله هو أيوز اللي يعرف وسيم هو ما سير كادي كما تأتي كوسين وادو أديتو أبليكيشن وادو يوتيوب ستوديو سو كاتن أما هو كيجا شيء كذي شيء نامو معناه كيجا سنين شو وين شو وين سير كا Allah idan wannan sune wato wannan shine zan kana fafu a cikin mutum da yake kamar su sai sa ne kada mu alawa da wa sa ne kada mu oje da su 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 ka gyara bidiyon ka idan ya kasance lokacin da kake uploading din bidiyon naka ka yi kuskure wajen wato abin da ne shi wajen saka mashi titles da kuma description da abin da ya shafi wato thumbnail da dai sauransu so idan ya kasance ka yi samu matsala wajen wannan wato wajen wannan uploading naka so zaki amfani da YouTube Studio domin ka gyara wannan matsalolin naka ko kuma waɗannan kurakuran da ka samu a lokacin da kake uploading din bidiyon ka misali yanzu bari in select din wani bidiyo ku gani mu zaɓi wannan yadda zaka magance matsalar application not installed misali idan ni clicking nashi so bayan mun clicking nashi in kuka lura za ku ga daga can saman screen din mu na wato dama wato gehen screen din kenan za ku ga alamar wani 00 sannan za ku ga alamar share da kuma alamar shi kanshi kamfanin YouTube din so wannan alamar biran ko kuma pencil din da kuke gani shi za mu clicking domin ya bamu damar mu edit din bidiyon mu sai mu clicking ish kamar haka so bayan mu clicking ish kamar haka kun ga zai nemo mana fuska kamar haka wato kun ga kuka lura wannan title din yadda za ta gyara matsalar app not installed to idan kana so ka gyara wannan title din sai ka clicking din wato wannan rubutun kenan kaga zai nuna maka inda zaka yi editin din shi kaga nan ni ya nuna mana yadda zamu edit din wato title din nan to idan kuma muna so mu editin din wato description ga nan wajen da aka rubuta a website din www.blogspot.com nan to nan description ne sannan kuma idan muna so mu change audience ya kasance ko muna so mu bar shi a private ko kuma muna so mu bar shi a abin da ya shafi wato wato sukudin da da sauransu so ko to kuma mu bashi a favel ina kuma da bugun shi to za ka yi amfani da wannan sannan kuma idan kana so nan ka bashi kuma abin da ya shafi wato shi wajen audience ina misali wato audience ina kake so su ga shi wannan wato video naka idan yara ne idan bidiyon ka ya shafi na yara so za ka yi aiki da shi sannan kuma idan bidiyon ka ya shafi waɗanda ba na yara bane nan ma za ka iya editing din abin ka da baya sannan kuma zaka iya shi amfani da wannan wato application na YouTube Studio domin ka saka playlist naka playlist a ko kuma ka saka bidiyon ka a playlist sannan kuma zaka iya amfani da shi wannan dai application na YouTube Studio domin ka saka wato keyword naka sannan baya ga wannan idan muka je ga inda aka rubuta advanced settings din nan gashi nan kamar haka okay clicking din shi zai nuna mana category gasu nan bayan category din a kasan category din zaka ga inda aka sassa science and technology to idan bidiyon ka ya shafi science and technology ne sai ka ito sai ka bashi haka idan kuma ya kasance bidiyon ka ya shafi na wani abu ne dai haka da wanda dai kake kira haka to zaka iya shiga ka editing din abin ka sannan kuma ga yanar license and right ownership standard YouTube license da dai sauransu sannan ga abin da ya shafi option na comments sannan kuma ga distribution option nan da dai sauransu so wannan shine sirrin da ya kamata a ce kun sani gaskiya da duk wanda yake amfani da YouTube ma'ana wanda yake da channel a YouTube saboda application ne wanda yake da dan sauki ma'ana da yake da saukin kai wajen iya sarrafawa so bayan ka gama editing din abubuwan ka sannan kuma sai kai save inda aka rubuta wajen saving din nan so sannan kuma kai tsaye shi abinda kuma na manta in sake gaya muku in kuka lura da kasan shi wannan can kasan screen din za ku ga inda aka rubuta delete from YouTube to shi wannan delete from YouTube shi wannan delete from YouTube din nan zai baka damar ka goge shi bidiyon kai tsaye
a shi wannan YouTube studio din ba tare da ka sami matsala ba, ko kuma ka sha wata wahala, ko kuma ka ziyarci wato abin da ya shafi website nasu. Saboda shi wannan wato YouTube studio din, kamar yadda na sanar da ku, shi application ne mai sauƙin kai da kuma sauƙin sarrafawa. So wannan shi ne abin da ya kamata ku sani a YouTube, wato a YouTube studio, da duk wanda yake da channel, wato YouTube channel kenan. So da fatan wannan shiri namu ya bayyana ku, sannan kuma